namu na kowa. Jidda Muhammad jigon talakawa. Muhammad Jidda bai kyamar kowa. To Allah ya ƙara dafa maka nawa. Mu kai muke bukata talakawa. Domin ka kai baka kyamar kowa. Halinka tausayi baka da rowa. Yar manuniya banna sai ta nuna. Wurin kansila kai ogana. Mahassada ka kyale su a rana. Kare ranu yake yarrafa rana. Kudai talakawa kai muka nuna. Wurin mu kai kansila ogana. A wurge kai muke so ba ƙarya. Maza da mata yara har manya. Yankiyar ka gaskiya hana ƙarya. Dole ne a waƙar na yi zarya. Wage jarumi. Ga gaisuwa gare ka gwanin kowa. Alhaji zanna goni hana ƙarya. Hatijiya mun ingala gwanina. Honorable Abdurrahman dan baiwa. Commissioner of Sport ba ƙarya. Ladi kai ne jigon talakawa. Allah ya ƙara girma dan baiwa. Dr. Zainab Jimba ba kya koya. House of Assembly yar baiwa. To Allah ya ƙara dafa miki anti. Anti ya ƙara matsayi babu tsayawa. Aya mustage mu bambarkawa. Wacce ya man dan baka ƙarya. Da kai da Jidda san ba a rabawa. Jami'a ta ABC kama na komai. Gwamna zilin mu gaishe ka sadauki. Aikin ka taimako baka da raki. Ga gidan Jidda Muhammad. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. Domin kuwa shi ke kishin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. Da fari zana sa sarki Allah mai bani yau da gobe ya ƙara mun. Ubangiji ka ƙara mun baiwa in wake jarumi wanda shi ke mun. Kansilan mu a wurge zaɓin mu. Ka yau da ɗan salati ba adadi gida shugaba na ce amin. Wa alihi sahabai sa jimla albarkacin su rabbi ka dafa mun. Kasa da ni Yusuf mawaka da mai gida a Jidda din kenan. Domin kuwa shi ke kishin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. To assalamu alaikum ka mai jina kana da sauraro. Yusuf nake ni ne mai waka zaki nake na wuce dan toro. Gani yau na zo waka zan wa gwarzo na maza babban kwaro. Ka Jidda Muhammad kundi maza gwarzo na mai watse taro. Mai ruwa da dala in yayi ni yayi ma kyauta kuma shi kenan. Domin kuwa shi ke kishin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. To aka zuwa kuma waka jira domin ya gano ƙarshen wasa. Ku ji babu haɗin gwanda da guna agola babu shi ba sa insa. To kai mafaɗi ka faɗa a jiya amma ka ji tsoron mai ansa. Duk mai burin ya zamo jarmai tilas ya rike duka danginsa. Jida ya rike danginsa shi yasa ya zarce waccanai. Domin kuwa shi ke kishin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. Ni dai asalin waka ta dole kiran jigon tafiya baba. Umar Azilin gwamnan Borno sunan nan ba zan ɓoye ba. Gamji namijin ice sara bai hana ka kayo toho ba. Umar Azilin gwamnan Borno kai ne kan rushe 'yan zamba.
jama tilas ya kunya yan uwana kun ji ku shaida mai. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Domin kuwa shi ke kishin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. A garin wurge mu dai da kai muka alfahari batin yau ba. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Jidda Muhammad wal mallam kai kan baka halin zamba. Kansilan mu a wurge zaɓin mu. Haka ne saka jama'a wurge muke yi ma babbar tarwa. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Ni mai ma waka Yusuf ne ka ji ba zan ɓoye ba. Muhammad ne zaɓin mu. Burin mu ka zamto kansila na wurge babba dan babba. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Domin kuwa shi ke kishin mu. Mu a wurge kai muka so ka zamo kansila ba wancan sokon ba. Talakawan wurge mun tsaya da kafar mu muna ta jiran zabe. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Tunda dai mun gano duk kyawu na gini bai karko baya be. Kansilan mu a wurge zaɓin mu. Mata da maza mun haulayi koyo a fito filin zabe. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Me ja maka tila zai kunya zai gane hakan ranar zabe. Muhammad ne zaɓin mu. Da kishi namu muke kauna wanda ke kaunar duka dangin mu. Jidda Muhammad ne zaɓin mu. Domin kuwa shi ke